Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Abbas mai zafi yaro dan Maiduguri Hausa Hip Hop. Yau zan yi magana ne akan gwamnatinmu mu nan 'yan Maiduguri. Abin da aka kawo sabon al'amari wanda mu ba mu san da shi ba, za a hana a daidaita sau. Hakan ba laifi ba ne, amma sai gwamna ya yi la'akari da talakawan da suke cin abinci a cikin keke napep da wanda kuma suke nema suke biya wa kansu makaranta. Shi in yi la'akari lokacin da yake makaranta, ya yi la'akari man lokacin da ya je Lagos babur ya je jan mashin mai taya biyu, inda an hana mashin mai taya biyu a can ya zai yi. Amma mu talakawa mun kawo kukanmu, in zai hana keke napep ba laifi ba ne, amma ya samu mana wani kamfanin kamar guda 10 ko guda 50 wanda za a yabi talaka sama da biliyan, sai a hana keke napep. Amma koyi ana zaune lafiya kalau, koyi a zuwa cewa za a hana keke napep, to talakawan ya zai da su? A cikin prison zai zo zuba su, ko ya zai da su? Matasan ya zai da mu? Ba mun zaɓe ka ne bot, ba wai dan ka cuce mu ba, mun zaɓe ka ne dan rikon amanan ka ba. Amma mun ga gaba ɗaya kai in takun naka yana so ya fi karfin mu. Ka ce post office mun hakura, ka zo ka ce mun hakura, yanzu ka zo ka ce wai keke napep. To ya kake so mu? A ina kake so mu sa kanmu? Ina so ka bude kunnen ka kaji, ba bagana Umar Zulum, gwamnan mu ne kai. Mun san kai kana da gaskiya, amma kuma abubuwan da kake kawo yanzu ya sha bambam da yanayin ka da. Kana daukan shawaran wasu gurbatattun mutane kana sawa a kanka. Mu kan gaskiya wannan abin da aka dauko